Ya abun koyi na ya shahidi Ahmadi, ya abun koyi na ya shahidi Ahmadi. Ya mujibu da'awat ka amsa mini addu'a, ya shahidi Ahmadi. Ya ƙawiyu ka ƙarfafan ka ban dukkan sa'a, ya shahidi Ahmadi. Ka shiryan ya hadi ka sa nai maka da'a, ya shahidi Ahmadi. Cikin aikin Allah ka sa in zama abidi. Kai salati ga manzo wanda ba shi da addadi, ya shahidi Ahmadi. Annabi ɗan gata sidi sannu mujahidi, ya shahidi Ahmadi. Salatinsa ya mamaye sama da ƙasai sajidi, ya shahidi Ahmadi. Ahali na sadu a sa'yan gida ga Muhammadi, ya abun koyi na ya shahidi Ahmadi. Sasarewar sai ta sautin yabo ga bala, ya shahidi Ahmadi. Duba cancartar cikin cabkiyar baitin ala, ya shahidi Ahmadi. Zan yi zaryata a zauren garin Zazzau kula, ya shahidi Ahmadi. Gaisuwa ce zan yi gaggaruma gun Ahmadi. Ahmadi sirrin gidan zagzaki na murshidi, ya shahidi Ahmadi. Wanda Rabbu ya baiwa baiwar da bankwai sannadi, ya shahidi Ahmadi. Sannu tauraron mu shuhadar mu mujahidi, ya shahidi Ahmadi. Ya kana ya ganu sai bajika na Zainul Abidi, ya abun koyi na ya shahidi Ahmadi. Kaiwa ma adara ka Ahmad matso ka ji Ahmadi, ya shahidi Ahmadi. Inna baka misali malan ka daina turaddadi, ya shahidi Ahmadi. Kamili lamba ta farko akwai mustannadi, ya shahidi Ahmadi. Ya ishe ka abinda sayyidi ya ce kan Ahmadi. Mu muka yi masa tarbiya in ji sayyidi ya faɗa, ya shahidi Ahmadi. Tattaro dukan iyaye na yanzu ka har hada, ya shahidi Ahmadi. Wa ya kai abbansa kyawun tafarki sallada, ya shahidi Ahmadi. Kaga an ƙura tarbiya gun shahidi Ahmadi, ya abun koyi na ya shahidi Ahmadi. Inda duk sayyidi ya sanyo kafa nan zaka sa, ya shahidi Ahmadi. Kan ya je gu kai da ruhin ka tuntuni ka isa, ya shahidi Ahmadi. Kan ya ce ai kai kake gane mai zai haddasa, ya shahidi Ahmadi. Hasbunallah Ahmadi kai kawai ne Ahmadi. Shugaba ɗan shugaba mai gida ɗan mai gida, ya shahidi Ahmadi. Jarumi ɗan jarumai da ku aka yi buga-buga, ya shahidi Ahmadi. Kai da kai gwarzon maza na ku aikin ya shiga, ya shahidi Ahmadi. Jarumi mara tsoro sai shahidi Ahmadi, ya abun koyi na ya shahidi Ahmadi. Ya shahidi ya sayyadi ya muridi abidi, ya shahidi Ahmadi. Makarantar masu moruwa kai ne kalidi, ya shahidi Ahmadi. Na yaba na girmama za ku gane ana hadi, ya shahidi Ahmadi. Wani na asfa jagaran baka da madadi. Ga abun koyi nan ga madubin duba, ya shahidi Ahmadi. Yanzu ga samfur nan wanda Rabbu ya zaba, ya shahidi Ahmadi. Ba matasa ɗai ba har da babba da baba, ya shahidi Ahmadi. Jinjina namijin maza a shahidi Ahmadi, ya abun koyi na ya shahidi Ahmadi. Rayuwa ta shuɗe ayyukanka suna nan, ya shahidi Ahmadi. Zuciya na kewa ta tuna baka nan, ya shahidi Ahmadi. Ta tuna da tunanin wanda ke aikin nan, ya shahidi Ahmadi. Aiki aikin maza sai shahidi Ahmadi.
izuwa gurin shahidan mu abin yabo ya shahidi Ahmadi wanda Rabbu ya zaba yayyuwa babban rabo ya shahidi Ahmadi shahadar izza suka yi hakan suka zama shayabo ya shahidi Ahmadi gwaraza gwarzantakar taku ba ta da haddadi ya abun koyi na ya shahidi Ahmadi baitukan ku kaɗan ne ba yawa na dakata ya shahidi Ahmadi ayyukan ku akwai yawa yan kaɗan na ambata ya shahidi Ahmadi wanda yayi koyi da ku rayuwa ya tsabtata ya shahidi Ahmadi Ali Bashir na sallama kun ka oga Ahmadi